gamunan a cikin tafiyar ka ya haya mai shirya gamunan dan bello gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwariya ta bukwariya to zauna da shirinka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka farko samadin Allah zan fara sakawa shi ke naɗa mai mulki kuma shi ka warewa shi ne ka ɗagawa kuma shi ne ka ajewa duk yanda ya so za a yi ba masa hanawa shi yayi sama shi yayi kasa ba masu tayawa shi yayi fari yayi baki duka gamewa shi ke da zubin lamari babu gazawa Allahu da tsiran da ka saba daɗawa wanda ka ba a matsayin ƙarshe da ƙurewa mun kama gaba da ma'aiki tun da daɗewa ƙarshen magana annabi ne babu iyaka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka ya haya bello na kogi ya saba da mutane ko an yi faɗi zakin mai san jama'a ne hausa da ibo yoruba kara da fulani ya damu jiki wannan aikin na bado ne mai san fitina shine mai kai tsaye zaune ga iya magana wannan babban tarago ne kaji ya haya bello jarman tafiya ne ya yarda matasa dai jigon tafiya ne ya yarda da mata suke gina mutane ko gurin na gwanja wannan babbar magana ne sani zabuwa Allah ya yi ki da zane ba wanda zai ce bai san garma da rufe ba gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka in ka fita an tashi kowa ya bi baya in dai da akwai kurnawa zai bi magarya turmi a wajen aiki gatansa ta ɓarya dan bello mazan yaki mai tarwasa ƙarya ya haya bello na kogi matashi na matasa kada watsa agwagi matashi na matasa ɗanɗano ta yi biɗi magi matashi na matasa mun gamsu tsaro ka inganta shi a kogi Adamu na gudu dan haka na ɗau tafiyar ka gana ku matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta ƙwarya to zauna da shirinka ko da naka kaso na ƙwarya haka na hango bari na baka hujja ta ɗaya bisa ga dango waye bawa mata dama ɗaya ku irgo kokari ta fannin ilimi bi ku irgo dakile ta COVID-19 uku na irgo ayyukansa shakundum ne ya fi agogo shafar miniya gogan karfe ya haya bello ka fito magauta sun lafe ya haya bello duk maki ganin ka ya ja gefe ya haya bello ba ku sami yau sakina dafe ya haya bello ikiram Kano yau na tsefe ya haya bello a hujja na faɗa kan ya hayatin sassafe baban kashim ne na zulum na yi maganar ka gana ko matasa matashi na matasa wai wa za mu raka ne ya haya bello na kogi ƙwarya ta bu ƙwarya to zauna da shirinka idan za a yi za mu je ba a bar mu a baya ba dan bello na kogi dan guda ne a cikin dubu gwani in za a yi fitar sa kai ne a tsawon gaba dan ka buga matasa bayan ka dubu dubu turare dan bello banga mai saka ka buya ba matashi garkuwar matasa jirgin fito na kogi bangon suka da kowa ke jingina dan bello na kogi dan guda ne a cikin dubu
sai ta yi kwana. Dan ka buga matasa bayan ka dubu-dubu. Ta ga dai ba wurin zama a kogi ta bar mana. Matashi garkuwar matasa jirgin fito. Ana ga gwamnoni na kasar mu masu maka jinjina. Dan Bello na kogi dan guda ne a cikin dubu. Yaya Bello ba ka tsora ba a yi mabarazana. Dan ka buga matasa bayan ka dubu-dubu. Tsintsiya ka ba za ta kogi lema suka dangana. Matashi garkuwar matasa jirgin fito. Ashe da uwa ake dara dare bai mana. Dan Bello na kogi dan guda ne a cikin dubu. A kogi karbin zuma ashe mun ci uwar guna. Dan ka buga matasa bayan ka dubu-dubu. Kogi ba yajin aiki ɗalibai suka shaida mana. Matashi garkuwar matasa jirgin fito. Zama lafiya ba a tado fitina. Dan Bello na kogi dan guda ne a cikin dubu. Ibrahim na mai kwashewa a mati zauna da shirinka. Gana ku matasa, matashi na matasa. Wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi. Ƙwarya ta bi ƙwarya to zauna da shirinka. Ga mu nan, ga mu nan. Ga mu nan a cikin tafiyar ka ya haya mun shirya. Ga mu nan, ga mu nan. Dan Bello. Ga mu nan maza tura dai mu je kajiya dan Bello. Ga mu nan, ga mu nan. Dan Bello. Daga kogi mun yi bila. Daga kogi mun yi Ya haya bila. dan Bello je kabila. Daga kogi mun yi bila. Ta ka ce ta lula. Daga kogi mun yi Dan bila. za ka iya ka je kabila. Daga kogi mun yi Ya haya bila. Bello za mu bi kabila. Daga kogi mun yi bila. Matashi ne kai mai matasa. Daga kogi mun yi bila. Daidai mu tankaɗe mu casa. Daga kogi mun yi A bila. bara mu zuma mu je mu lasa. Daga kogi mun yi Ya haya bila. dan Bello kar ka fasa. Daga kogi mun yi bila. Daga kogi mun yi bela dan Bello mai matasa. Ga mu nan, ga mu nan. Dan Bello. Gana ku matasa, matashi na matasa. Wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi. Ƙwarya ta bi ƙwarya to zauna da Yahaya Bello shirinka. takunka daban zaki. Gana Ka ku fito matasa. namu to kyale batun daki. Gana ku Tun da matasa. gona kun san dole akai taki. Gana ku Yau matasa. matasa suka ce za su fito yaƙi. Gana ku Sannu ɗan matasa. Bello ina ka fito aiki. Gana ku Sannu ɗan matasa. Bello ina ka nufa aiki. Gana ku Aiki matasa. aiki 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 aiki. Gana ku Aiki matasa. aiki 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 aiki. Gana ku Ga matasa. matashi na matasa mutumin kirki. Gana ku Yanzu an matasa. zauna sunanka ake ta kira. Gana ku Daga nan matasa. aka to ka san da akwai nasara. Gana In ku matasa. matasa ana yin ka tuntune ka cira. Gana ku Yanzu kai matasa. suka ce to na ce a daina jira. Gana ku Yanzu an matasa. kare komai daɗa an tsara. Gana ku Sannu dai matasa. gwamnan kogi mai dubun nasara. Gana Ga ku matasa. matasa na kasar mu yau suna ta kira. Gana A ku maza matasa. mata manya har da ma yara. Hasken mu na kogi ba a yi maka wargi. Miya ta biti magi. Kai Yahaya Bello ku ce Yahaya Bello. Gana ku matasa, matashi na matasa. Wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi. Ƙwarya ta bi ƙwarya to zauna da shirinka. Da zan fashin ta ma dan bana kai ta nuna. Kai ne zakaran gwajin dafi da ciki ba kamar ka. Matan birni da ƙauyuka za mu bi dan amana. Dan Bello a tallafin mu mata shi ne ya jure. Giwa ta tashi na ga dole ƙanana su zauna.
daban Gida-gida, ke muna son ka gida-gida, dan kai ne hadarin da ke ba mu ruwa-ruwa, kuma kai ne fitilar da ke haska gida-gida. Yahaya Bello gida-gida, zamanin ka ne zake gida-gida, za mu so ka hau mulki gida-gida, da matashin da za ya ba da mamaki in ka hau karaga za ka ba mu taki a gida-gida, kuma kai ne ayyukanka zai zaga wuri-wuri. Gida-gida, mi murna gwamna in ka ce za ka fito, mi rawa mi tsalle in ka ce za ka fito, addu'a za mu tama don ka amsa ka fito, ka amsa ka fito. Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bi ƙwarya, to zauna da shirinka. Jirgin sama ya dai sama ya bar wasu zaune, bayan haka yayo kasa ya sauke mutane, wani ya yi maka kurun wai shi dan fitina ne, ya ja haka ka ja haka ka bar shi tsugunne, laya ya rike kai kuwa mai zamani ne. Yahaya tafi je ka, wa'aza ya tare ka, Allah ya ɗaga ka, ba mai sauke ka, alfaza zan baba Buhari na ya baka. Ni ne na Lawal Jafar Isa mutuminka. Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bi ƙwarya, to zauna da shirinka. Mun bi ka matasa ya haya Bello na kogi. Aya Kwarya ta ko kwarya ne karya ne karya. Yau dai ya haya Bello muke magana sosai. Ni dai ya haya Bello na ce kun ji matasa. Inda maganar za a yi gagara gasa. Me sai ya ji kukan ku ya share maku matasa. Inda za mu tsaya sab. Yawwa sauraro zuwan nan. In jirgin tafiya dokin nasara ne. Kauye da birane ya dubi mutane ya ce duka a nasa dan Bello. Ya haya ya duba makota ya sada zumunta ya baiwa matasa aiki. Ina ce ya haya Bello ka gagaru bari ka kau da tsirare ka sanya na zauna ya haya dan Bello kana da masoya ta ka tafiya dan Bello da babu irinka. Auta na yaba ma ya haya Bello na koge na zo da kiɗanka na yaba ma Bello. Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bi ƙwarya, to zauna da shirinka. juma'ar da za ta yi kyau laraba ake Matashi na matasa, wuta mu juma'ar tun daga litinin muka yi gani matashi na matasa, za ta zo da kyau da in yaya yana abin matashi na matasa, yaya mun gani domin gashi ko gida haska matashi na matasa, al'ummar jihar na ta yaban sabai abu matashi na matasa, lakabin sama shine tubali tidin da abu matashi na matasa, fito kawai mu ba ka kasa amara maso da nesa kusa da ma irin ka an karasa Abdul Sumad da nake bai yaya na matasa Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bi ƙwarya, to zauna da shirinka. Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wa za mu raka ne? Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bi ƙwarya, to